Big Lion SGY TV. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Big Lion. Malam Alo, Alo. Ya garin ya kwana biyu. Alhamdulillah. Kaga daga makaranta nake yin nace to kaga tunda dai Allah ya sa ka dawo da yake kaga ran nan mun je da wani mun same ka. Naga an baka rariya ka je ka ebo ruwa na ka in tabbatar da ka ji jiki. Mutumin da trailer ta takawa kai da lodin dankali. Kai kaga ai naman kan fa da aka tattaro shi aka biyo. To ani ba tirela aka ce mun ci aka ce mun mai baro ne ya taka ka. Mai baro ko susa da trailer fa da lodin dankali. To ka san biya za ai? Ka faɗa. A da fa ni fa a sani na san ka da fasa kai. To amma kuma yanzu ne ban sani ba saboda ka san yanzu kai din fa ka ji jiki ba. Kai mai hali baya daina hali. To gurin Alhaji nake so mu je. To kar mu je a samu matsala so nake a fasa mai kai yanda ya kamata. Mu je mu za mu karɓi wani kuɗi. Gaskiya ne. Saboda ka san Alhajin ne in ba da fasa kai ba fa ba za ka karɓi kuɗin nan ba. Ƙwarai ku. Taso mu je. Fasa kai ko? Taso mu je. Fasa kai. Taso mu je. Ana ma bayani ta ta kana shi. Kura ma da hankalinta ya. Taso mu je. Bara mu gani. Salamu alaikum. Hai. Ni a hankali mana. Saboda kai yaji dan Allah a ziga a wasayi a fasa masa kai yanda ya kamata. Kar ka damu. Na san ka akwai cika aiki. Kai dai bari. Ban fa. Yanzu zai fito. Ko mana. Kai mutumi na matsala ta da kai. Assalamu alaikum salam. Barka da zuwa Alhaji. Ya aiki lafiya. Alhamdulillah. Ya gida aiki. Lafiya kwala wallahi. Na kanka da ko daga wanka. Wallahi daga wanka na fito ne. Masha Allah. Kuma naji uwar gidan tace ana yi sallama da ni. To Alhaji. Barka da Alhaji. Barkan mu dai. Kuma an daga makaranta nake dan da ka gani nan corona akai. Sakamakon wasu abu aboki na boye masa ne corona akai. Saboda ka san kuɗi kaza. Kaga harkar kuɗi kaga ai haka abu gani. Fara aikin. Aiki na yanzu Alhaji. A wace kare yake? La ilaha Kawai baka da hankali? Yanzu dan Allah dan Annabi ka duba ka gani. Kulera ce? Yanzu daga cewa fasa kai ka ji ba dan Allah ka gani. Ya za ka zama da mahaukaci? Kan da gida ce mu kan da nace ka fasa Kulera ce? ka fasa To ta kai fa in fasa mai kai fa. Ni nace ka fasa mun kai ka fasa mun kai. Yaron nan fa ba da hankali dan goma.